To fa, tun bayan wannan mummunan furuci da Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya yi wa 'yan Arewa, tabbas abubuwan nan ya fara yin tsamari, inda 'yan Arewa suka fara ɓata rai akan wannan shugaban ƙasa wani mai ci na 2023 wato shekarar 2023 a Hausance. To amma tun bayan wannan furuci da ya yi mummunan furuci ne wanda kuma ya ƙara wa 'yan Arewa wani jin baƙin ciki dangane da wannan sabon mulki sai ƙaddamarwa. To tun bayan wannan furuci da Kashim Shettima ya game da musulman 'yan Arewa, tabbas abubuwan ya fara ta'azzara, inda abubuwan ya fara haura kan manyan mutane, inda aka ce shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu yana ji ana irin wannan abubuwa a gwamnatinsa kuma bai mai magana ba a matsayinsa na mataimakinsa. A gaskiya wannan abun da ya yi rashin adalci. To amma dai mai saurare, kai tsaye dai kana saurara da wannan labari daga Fresh TV 24. Ka kasance da mu ta hanyar danna subscribing, kana ka danna mana ƙarar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin shirye mai dan mun dora. Tun bayan wannan furuci da Kashim Shettima yi wa 'yan Arewa, tabbas abubuwan sun fara yin tsamari, inda ake tunanin a yanzu haka za ma fara bincike a kan Kashim Shettima, inda ake cewa an yi mako wannan gayan cikakken musulmi ne ko kuma dai kawai dai shi ma dai irin ɗarin daddan ne. To amma dai mutane tabbas 'yan Arewa, musamman 'yan Arewa, sun fara maganganu akan wannan musulunci na Kashim Shettima, inda ta yaya za kana musulmi a matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda kuke addini ɗaya, sannan ka kushe musulmi dan uwanka. A gaskiya wannan a dokar tsari ta ƙasa ma wannan ya saba ƙa'ida, kuma a dokar tsari ta ƙasa wannan inda a ce wani ƙaramin mutum ya tabbas sai an je an yi mummunar hukunci a kansa, amma shi kuma wannan ko magana ba a mai ba. A gaskiya mutane 'yan Arewa tabbas sun yi kuka, sannan sun yi kirari da cewa wannan fa ba adalci bane, sannan kuma wannan gwamnati mai albarka ba mulki take ba, wannan zalunci ne. Ta yaya za a taɓa musulmi a matsayinka na musulmi sannan baka kishin musulunci, sannan kuma wai ka dinga nuna cewa ba za ma kai magana akan wannan al'amari ba. A gaskiya wannan al'amari ya ta'azzara 'yan Arewa, ya firgita 'yan Arewa, ya rusa 'yan Arewa, ya fusata 'yan Arewa. Saboda haka ne ma tabbatar da 'yan Arewa cewa wannan abin kwarai da gaske tabbas zai dawo rigimu game da 'yan Arewa da 'yan Kudu. Amma mai saurare, kana turara daga wani ta kai tsaye daga Fresh TV 24. Kai dai kasance da mu ta hanyar danna subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabon shirye mu akan abin da muke yi.